ina mai gadi ne, kira shi shigo fito da shirin kayan ko? Ok, to bari na kira shi. Mai gadi! Mai gadi! Hey baby! Baby, anan? So zai shi ba shi. Salamu alaikum. Alhaji ba tafi ba dama oga ofisa. Kai! Baby bane suka ce. Allah su kutan baki ne Allah. Kai! Daman cin amana da kake wayan labai kenan in baya nan mu muna can jeji muna kare rayukan al'umma kai kana gida kana cin amana yan labai. Su kutan baki ne kpelewa ni hankuri do Allah. Hakurin uwar wala ka ta amana mutane Hakurin wanmu ne. Wallahi ba sai amana yana yi ba. Ita ne tana sai amana ba mu bane Allah. Kai daga wani gari ka zo? Daga Ibadan. Kai ba da wani yan labai ba a gidan nan yau sai na daure ka sai ka shekara daure. Ma kai. Kai waya ni. Kirkirin ko ka ba ta sake ba sai kin dan kirmi da ke kirmi soja shine kina sakewa. Allah da ba don ka ba. Ulun sai su ban wannan dare ne hankali. Kai, yau din nan sai ka bar garin nan. Yau din nan ka ji na gaya ma. Ka je ka tsaro kayanka ka bar gidan nan. Ba magana kamar ka dauko kayan ka bar gidan nan.